kafin mai karatun haihuwa ya fito ya je kama ruwa. Da Allah zan gabatar da Alhaji Sanka daga shi shehinmu yayanmu shewa na Yahaya Bashir Goro imam. Fatima shugaba Nana Fatima ban ga tamkarki ba, in tabaraka rabbu sarki guda kake mulki a yanzu da da. Saki na yi wa baba da umma da ladan ku.
Manubadaya, we subscribe.